وماذا قصد بقوله إن لله عملا بالليل لا يقبله بالنهار وعملا بالنهار لا يقبله بالليل. sannan me yake nufi da maganarsa sayyidina Abubakar da yake cewa sayyidina Umar lalle Allah yana da wani aiki da daddare wanda baya karɓarsa da rana, sannan yana da wani aiki da rana a cikin yini wanda baya karɓa da daddare. sai sayyidina Umar yake bada amsa yake cewa arada an yaqula li la taqum bi dinin nasi wa tansa an taquma bi dinik. wato yana nufin ya ce min ne kar ka tsayu akan daidaita addinin mutane ka manta wajen daidaita naka addini. fa innama anta abdun min ibadillah, domin kai bawa ne cikin bayin Allah. farada alayka a'malan wa ibadat, kuma Allah ya farlanta akanka ayyuka da kuma wasu ibadu. fala yanshagilannaka amrul khilafati ala an taquma biha, dan haka al'amarin abin da ya shafi shugabanci na khalifanci kada ya shagaltar da kai bisa ga tsayuwa da waɗannan ibadoji da waɗannan ayyuka da Allah ya farlanta a kanka. arada an yudhakkirani an uhafiza ala salati wa siyami. sayyidina Umar yake cewa sayyidina Abubakar ya yi nufin ya tunasar da ni ne akan in kiyaye akan sallata da azumina. li'anna ar-ra'iyyata ala dinir ra'i, domin su mabiya fa suna ginuwa ne, addinin suna ginuwa ne akan addinin wato shugabansu, abin bin su. idan shugabansu ya zama mai addini, mai kula da addini, to zaka samu su ma suna ƙoƙarin riko da addini. in zahida bil ibadati zahadu ma'ahu, in ya kau da kai daga kula da ibada to su ma za su zama sun kau da kai wajen bautawa Allah tare da shi. in ya kangare ya ƙi da'a kenan. wa in jadda wajtahada fiha jaddu wajtahadu ma'ahu, idan yayi ƙoƙari yayi ijtihadi ya dage wajen bautawa Allah, za ga su ma sun zage kafar wando, sun zage damtse, sun zama masu ƙoƙari wajen bautawa Allah tare da shi. wa in aqbala ala dunya aqbalu ma'ahu, wato in ya fuskanci duniya ya zama ita kadai ya sa a gaba, to haka zaka ga su ma ba abin da suka sa a gaba banda duniya. wa in aqbala ala al-akhirati aqbalu ma'ahu, haka shugaba idan ya fuskanci lahira ya zama ya sa lahirarsa gaba, to haka za ka ga mabiyansa ma suna koyi da shi a wajen wato ƙoƙarin zage damtse wajen neman lahira. fa innal hakima lirra'iyyati karra'si lil jasadi, domin shi shugaba akan waɗanda yake shugabanta kamar kayi ne a gangar jiki. haifu ma tawajjaha tabi'ahu al jasad, duk inda shugaba ya nufa to haka inda haka zaka ga mabiyansa suna biye da shi.